sojojin Niger sun sake wani bidiyo na gargadi wato kasashe ECOWAS game da cikar wa'adin dauka matakin soja da suka ce za su yi a kansu. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da waraka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokacin. Idan wannan shine karon kana farko zuwa na tashar tamu mai albarka mai suna labarai Hansi, to da Allah yi kokari ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar karrawa da mi bari haka na samu da hamar sai da ku sabbin labarai mu da zara mu dora su. Shugaba da kasancewa tare da labarai Hansi TV. A yau da safiya ne sojojin Niger suka sake wani sabon bidiyo wanda ke gargadin wato sojojin Najeriya da sojojin ECOWAS gabaki daya garin cewar wa'adin wato wanda suka ce suka dauka a kansu na amfani da karfin soji wajen merewa mulkin demokradiyya. Sojojin sun fito da sanarwa cewa sun rufe iyakokin su na sama da na kasa, wanda duk abin da ya kai ci ta sama kowace jirgi sai za su iya harbo ta, sannan kuma duk ma'aikacin da ya kuskura ya kai iyakan su za su iya bude masa wuta ba tare da kautawa ba. Haka kuma sojojin sun sanar da mazauna wato kan iyakokin Najeriya da Niger da su kaurecewa kan iyakokin don kin faruwa ko kuma faruwar wani lamari wanda ba zai dadawa kowa ba. Ganin yadda sojojin Niger suka fito da kara manyan makamai wanda suka samo daga kasar Rasha da kuma makautan su, inda suka jibge su wato kusa da birnin Sokoto da kuma sauran jihohi wanda suke iyakaci da Najeriya. Ganin yadda al'amura duk ko hankaluka sun koma garin kan bataliyar ta takwas wadda take wato garin Sokoto, wadda ake zargi sojojin ECOWAS za su iya amfani da ita wajen kaiwa Niger hari. Shi yasa sojojin Niger suka jibge manya-manyan makamai a wannan border tare da sauran bojojin da suke da iyaka da wato kasar Niger. An ga dai manya-manyan makamai wadda ba a taba kallon su ba, sannan kuma an ga wasu sojoji wadda ake zargi wato ba sojojin Niger ba ne, kamar sojojin wata maybe ko kuma ake zaton sojojin Mali da Burkina Faso da Guinea wadda suka ce za su taimaka musu. Sannan kuma ana zargin kamar an ga sojojin Bagna wato sojojin Rasha tare da sojojin Niger a cikin manya-manyan kayan yaki wadda aka zo aka shirya a bodojin Najeriya. Sai dai mazauna yankin Sokoto hankalinsu ya tashi matukar tashiwa gani yadda suka ce duk mutum biyu a Sokoto za ka same shi to yana da dan uwa a Niger ko kuma shi karan kansa mahaifansa yan Niger ne. Ganin yadda dama tarihi ya nuna da Najeriya da Niger, musamman arewacin Najeriya da Niger kasa daya ce wadda daga baya turawa mulkin mallaka su suka dasa kasar, kuma suka dasa kiyayya, suka dasa duk abin da suke so a tsakanin kasashen. To mazauna yankin sauran jihohin Najeriya ma sun shiga cikin fargaba ganin cewa wannan yaƙi ba alkhairi bane wanda zai iya taimakawa wato kamar ƙungiyar Boko Haram da ISIS da kuma yan kidnapping wajen ƙara musu ƙarfi wajen samun makamai wanda da ba su da shi. Ganin yadda ƙungiyoyin nan suka gagare sojojin Najeriya, ballantana a ce Najeriya za ta je wato ta auka ƙasa, musamman kuma ce kamar ƙasar Niger wadda ita ta kasa ma yaƙar wasu ƙananu yan ta'adda kamar su IFOP da Boko Haram da ISWAF da kuma irin su Bello Turji da yawo, wadda malamai manya-manyan malamai sun mai da martani ga shugaban sojojin ƙasar Najeriya da kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kan cewa wannan wani siddabari ne ko kuma wani shiryayyen abu ne wadda ake so a jefa arewacin Najeriya cikin yanayin tashin hankali wadda yake gogayya da kudancin Najeriya, wadda kuma dattawa wato sanatoci ko kuma yan majalisar arewa su ma sun kai wannan korafi, wadda kuma suka kisa hannu akan wannan ba da izini wadda Bola Ahmed Tinubu yake so ya amfani da shi wajen yakar kasar Niger. To ko baya ake ciki, ku biyo mu a wannan tasha ta mu mai albarka wadda za mu dinga kawo muku sahihan labarai domin sanar da ku ya ake ciki akan wannan matsalar. To kada sannan kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar karrawa domin ba da haka ne za mu samu damar sanar da ku sabbin labarai mu da zaran mun dora su. Ci gaba da kasancewa tare da labarai Hansi TV. Mun gode da kasancewa da mu.